Turn up the mic a little bit. Bum man thing is here. Zaga, Zaga, you already know. Zaga, don't die, won't be my hope. Is a woman, Zaga. You blows, it costs to one. I don't know much, girl, I don't know much. You be president, boy, you be my first lady. King of the new school, king of the party. Tell fashion that I don't last good. I'm a lyrical down with vibes and sense. Baby girl, come read the blues. Come on, whine it for you don't dare. I'm a rasta, I don't have data. All the guys, I'm a call me. Kai, ne wannan kwana biyu kun boye. Kun boye. Kai wace boyewa? Ana biyu ko irin kuna garin ne za mu boye. Muna nan fa. Ai kai ka san ba ta yadda za mu boye. Kai baka san corona nan ba. Corona ai ta wuce. Kai ne a wannan ne kawai. Ai bari ko ya ba kwana biyu ka jima kana kamun sabiya amma kwana biyu shiru na ga na manta. Akwai wani yan fitti ba. Ya akwai ta ne. Samu ita mu jima. Yeah, it's Young 50 once again with a true love story that happens to him. Ai ko da ya zama babba kuwa. Tun da haka ma muna ji da shi a dan maran nan. Ai shikenan. Shikenan koi. Ba na rasa wakoki. Sai dai an jima koi za mu hade. To shikenan. Ni zan dan gangara kasan nan. Ai shikenan. Na je yawan da aka saba. Gaskiya ba wani abu. Ai shikenan sai an jima. Ina ma kana gurin? To ya gidan da ya kwana biyu. Na waje na kira layin ka baya ta taya. Kai, ai baka sani ba. Gabaki ɗaya ma bayan ni an sace min ma ga sun faɗin nan yanzu zan je in yi abin nan din. Subhanallahi, yaushe ne haka? Ran nan ne aka sace min yanzu ma haka ina kan kokari ne kuma abin ma ya hankali yau ne na samu lokaci zan je in yi wannan din. Allah ya sauke. Lafiya da wiyas. Wallahi ga da ma kasuwa zan je to sai amma ga wata waya nan za ka siya mai gida. Na san dan samu na abinci ne ni. To ai wannan ai waya ta ce ai. Wai ka